Emana Beelalgy. Ka kwantar da hankalinka, sarautar nan ta kace ai dole a baka. Allah ne ya baka, maƙiyanka dole su zama fadawanka. Kai ne sarkin kuma ya zama wajibi dole su bi ka. Allah yana bayan ka, haka za a ganka kuma a bakka ka. Buwayi Instagram ka sa manyan yara kan suna ta giram, wajen naka ne ka sha zaman ka daram. Sakin hoton ka ma ya fi tashin ban, sarki yanzu ganin ka sai an cike pom. Ban gama ba saura ka dam, ka hana kowa sukuni. Beelalgy ka isa ka kai ga ilimin boko har da na addini. Kaɗan suka fara gani a ɗaukaka kama ba abin da suka gani. Na ji dabbobin da kake kiwo na faɗin kayan ka na aro ne. Allah ya ja da ranka sarki Beelalgy, wannan ma ai nasara ne. Yara da manya tsofaffi da gayu a kanka suke nuna kishi. Ka cire ka saka wanda ka ga dama, wanka kulliyomin ba fashi. Duk wanda ya daga tabado ruwa fa sai ya ci shi. Beelalgy, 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 mana. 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 Beelalgy, mana. Beelalgy, Beelalgy, mana. Mana. Kin kan su waye ka waye, kana dariya suna ta hawaye. Kafi karfin na kira ka da dan gwamna, kafi karfin yaro ko dan waye. Sarki Allah ya ja da ranka, sannan mu ce Allah jikan iyaye. Ka zauna ka sharafin ka, duk wanda ya ki ka dan wuta ne shi.